Daren nan ne komai ya fara. Daren Juma'a, iska tana kaɗawa a unguwar Ƙofar Dogara Kano. Fitilu suna walƙiya kamar sun gaji. Sai kamshin ƙasa da ruwan sama yana tashi daga gefen kwatami. Na tsaya a bakin shagon mai shayi. Na tsaya a bakin ƙofar shagon mai sayar da shayi. Ina kallon hanya, zuciya tana bugawa kamar an tsare ta. Na kira sunanta a raina, Maryam. Maryam ita ce wadda na fi so fiye da numfashina. Budurwa ta ce mai fuska kamar wata. Idan ta yi murmushi sai ka manta da duniya. Tana da idanu masu sanyi, amma idan ta kalle ka sai ka ji kamar tana karanta duk abin da ke zuciyarta. Ni kuma suna na Sani. Bani da dukiya, bani da moto, amma ina da zuciya mai gaskiya. Ina aiki a matsayin mai gyaran waya a kasuwa. Rayuwa tana da wahala, amma idan Maryam ta aiko min da saƙo, duk wahalan tana komawa kamar iska. Mun haɗu a shekara 2 da suka wuce a wajen biki. Na ganta cikin zani mai launin ɗorowa. Ta ɗaura gele mai yalƙi, hannunta ɗauke da ƙaramar jaka. Da farko na ce Allah ya kyauta. Na juya, amma zuciya ta ce ka tsaya. Na tsaya. Tun daga ranar rayuwata ta canza, amma akwai matsala. Maryam 'yar attajiri ce. Mahaifinta Alhaji Usman mutumi ne mai kuɗi da iko. Duk anguwan suna girmama shi. Duk wanda ya zo neman auren Maryam sai ya fara jin tsoron tambayar sadaki kafin ya buɗe baki. Ni kuma na san ba zai taɓa amincewa da ni ba. Sai dai Maryam ba ta taɓa damuwa ba. Ta ce min, Sani, idan soyayya gaskiya ce komai zai yi. Na yi mata alkawari, na ce zan zo in nemi auren ki. Ta yi murmushi ta ce ina jira. Amma a wannan daren Juma'a ne na samu sako ɗaya ya sa jikina ya yi sanyi. Sakon ya zo daga lambar Maryam. Sani, don Allah ka zo gida yanzu, na shiga matsala. Kada ka gaya wa kowa. Na karanta sako sau 3, hannuna yana rawa. Na bi hanya cikin gaggawa, zuciya tana tsalle kamar tsuntsu a tarko. Gidan su Maryam babban gida ne mai katanga mai tsaho. Ƙofar karfi tana da tsawo, amma Maryam ta riga da ta gaya min yadda zan shiga idan akwai gaggawa. Na zagaya ta baya, na sami karamin ƙofa na shiga. Dare ya yi shiru, sai karan ganyen bishiya suna motsi. Na taka a hankali har na kai kusa da ɗakin bayan gida. Sai na ji kukan Maryam. Na yi sauri na buɗe ƙofar ɗaki da take amfani da shi a bayan falo. Fitila mai rauni tana kunne. Maryam tana zaune a ƙasa, tana sanye da doguwar riga da idanu cike da hawaye. Da na ganta haka, zuciyata ta karye. Maryam, me ya faru? Ta ɗaga kai ta kalle ni. Fuskarta ta kumbura saboda kuka. Ta ce, Sani, sun gano mu. Na tsaya cak kuwa. Ta ce mahaifina ya gano sakonninmu a wayata. Na ji kamar an bugi kirjina da dutse. Na ci gaba da magana cikin rawar murya. Na ce ba zai taɓa barin in aure talaka ba. Ya ce gobe zai ɗaura min aure da wani mutum. Ta goge hawaye ta ce Usman Ɗanladi, dan wani babban attajiri daga Kaduna. Na yi shiru. Na san wannan sunan mutum ne. Ana cewa yana da kuɗi kamar ruwa, amma kuma ana cewa zuciyarsa ba ta da tausayi. Wasu har suna cewa ya taɓa sakin mata 2. Maryam ta kama hannuna. Sani, ba na son shi, ina son ka. Ina son in roke ka taimake ni. Na kalli Maryam, na ga tsoro a idanunta, na ga soyayya
na ga amana na ce Maryam me kike so mu yi? Ta yi shiru na ɗan wani lokaci sai ta ce wace kalma da ta girgiza ni in gudu. Na buɗe baki amma kalma ta ce mu tafi yau, idan muka tsaya gobe komai ya kare za a ɗaura min aure da shi. Sani wallahi zan mutu idan na aure wata bana so. Na zuciya na bugawa da karfi. Gudu wannan ba wasa bane, wannan abu ne da zai iya jawo rikici tsakanin iyali, abu ne da zai iya sa a zarge ni a ce na saci ya. Amma idan na ƙi zan rasa Maryam har abada. Na kalli fuskar ta, hawaye suna sauka kamar ruwan sama. Na ce a hankali, Maryam idan muka gudu rayuwarmu ba za ta zama ɗaya ba. Za ki bar gidanku, za ki bar jin daɗi. Ta ce ina so in bar komai saboda kai. Na fi son zama a ɗaki karami fiye da zama a fadar zinariya ba tare da soyayya ba. Wannan kalman ta kashe tsoron da ke zuciyata. Na ce to mu tafi. Maryam ta miƙe da sauri ta ɗauka karamar jaka ta ce na riga na shirya. Na saka kuɗi kaɗan na ɗauko takarduna. Na ji tsoro amma zuciya tana cewa wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Muka fita a hankali daga gidan, iska tana kaɗawa, gajimare ya rufe wata. Muna bin gefen katanga muna takawa kamar masu laifi. Da muka kai kofar baya sai muka ji muryan Alhaji Usman ne. Na juya a firgice, fitila ta haska fuska. Yana tsaye tare da dogarawa biyu, fuskarsa cike da fushi. Maryam tana tsaye cak, hannunta ya riƙe nawa sosai. Alhaji Usman ya ɗaga hannu ya nuna ni. Kai talaka mara kunya, ka zo ka sace min yan? Ta ce Alhaji ba satarsa na yi ba, soyayya ce. Ya yi dariya mai zafi. Soyayya ba ta ciyar da mutum, soyayya ba ta gina gida. Kai ka san wa kake tsaye a gabansa? Dogaraye suka matsa kusa. Na jikina ya yi sanyi. Maryam ta yi magana cikin kuka. Baba don Allah ina son Sani. Alhaji Usman ya ɗaga murya. Ke baki san me kike faɗa ba. Na riga da na karɓi kuɗin aurenki. Na riga da na yi alƙawari idan kin tozarta ni. Maryam ta ce to baba me yafi muhimmanci, mutunci na ko farin ciki na? Kalmar ta buga Alhaji Usman kamar sara. Yayi shiru na ɗan wani lokaci sai ya ce cikin murya mai sanyi kamar kankara, idan kika tafi da shi ki sani daga yau baki da uba. Maryam ta fashe da kuka. Na kalli Maryam na ji zafi, na ji kamar na janyo mata bala'i. Sai na ce Maryam mu koma, ba na son ki rasa iyayenki. Ta girgiza kai. A'a Sani, idan na koma zan rasa kaina. Alhaji Usman ya ɗaga hannu ya yi wa dogaraye alama sai suka kama shi. Duk duniya ta tsaya. Dogaraye suka nufo ni. Na matsa baya na rike Maryam. Sai Maryam ta ɗaga murya da ƙarfi, idan kuka taɓa shi zan kashe kaina. Duk suka tsaya. Maryam ta ɗauko karamin wuƙa daga jakarta ta ɗaura a wuyanta. Idanunta yana cike da hawaye amma muryarta cike da ƙarfi. Baba ka fi kowa sani na, bana tsoro idan na yanke shawara. Ka bar mu tafi. Alhaji Usman ya firgita. Fuskarsa ta sauya. Maryam
ki sauke wukan nan. Ta ce ka bar mu tafi ko kuma ka gagawata. Na ji hannuna yana rawa, na so in kwace wukar amma na san idan na motsa za ta iya yanke kanta. Alhaji Usman ya kalli Dogara, ya kalli Maryam, ya kalli ni. Naga fushi yana rike zuwa rauni fushi. Sai ya yi magana cikin murya mai rauni. Me yasa kika min haka? Maryam ta ce saboda soyayya. Baba, ka taɓa soyayya a rayuwarka? Alhaji Usman ya yi shiru. Naga idanunsa ya ɗan yi ja kamar yana tuna wani abu. Sai ya ce sai ya sauke kai ya ce na taɓa. Maryam ta ce to ka san zafin rabuwa? Kada ka sani in rayu da zafi. Shiru ya mamaye dare. Sai Alhaji Usman ya yi ajiyar zuciya, ya ce Sani. Na ce na'am. Ya ce idan ka cutar da ita wallahi zan sa ka yin nadama. Na ce Alhaji zan kare ta da raina. Ya yi shiru sannan ya ce ku tafi. Maryam ta sauke wuka, ta fashe da kuka, ta rungumi mahaifinta. Na gode baba. Alhaji Usman bai rungume ta ba amma na ga hannunsa yana rawa, yana juya fuska kamar yana ɓoye hawaye. Muka fita muka gudu cikin dare, muka hau mashin ɗin haya muka nufi tashar moto muka bar Kano. A cikin moto Maryam ta jingine jikinta a kafaɗata. Hawaye suna sauka amma tana murmushi. Ta ce Sani, kaga soyayya ta yi nasara. Na ce ba daga nan ba Maryam, sabuwar rayuwa ce yanzu. Mu je Kaduna. Muka fara rayuwa a ɗaki karami. Na ci gaba da gyaran waya. Maryam ta fara koyon ɗinki. Muna shan wahala, muna shan yunwa amma muna tare. Wata rana bayan wata 6 na samu kira daga lamba da ban sani ba. Na ɗaga. Muryar Alhaji Usman ne. Ya ce Sani. Na ce Alhaji. Ya ce na daɗe ban ji muryar ƴata ba, tana lafiya? Na kalli Maryam tana wanki kaya a gefe tana murmushi. Na ce lafiya lau. Sai ya yi shiru sannan ya ce ku zo gida. Na kasa magana. Na ce na yi tunani, na gane dukiya ba ta kawo farin ciki ba. Idan soyayya ta gaskiya ba zan iya hana ta ba. Na ji hawaye sun taru a idanuna. Na ce Alhaji na gode. Maryam ta karɓi waya da sauri. Baba. Sai na ji kukanta amma wannan karon na farin ciki. A ranar da muka koma Kano, Alhaji Usman ya tarbe mu a kofar gida. Ya kalli Maryam, ya kalle ni sannan ya ce ka zama ɗana daga yau. Na ji zuciyata ta cika. A wannan ranan na gane wani abu. Soyayya ba ta nufin rayuwa cikin sauƙi. Soyayya na nufin tsayawa tare da kowa da duniya ta ƙi. Domin idan soyayya ta gaskiya ba ta jin tsoron talauci, ba ta jin tsoron barazana, ba ta jin tsoron rasa komai. Soyayya tana jin tsoron abu guda ne kawai, rabuwa. Sako na ƙarshe, soyayya ta gaskiya tana buƙatar jarumta. Idan kana son mutum da gaske, ka tsaya kar ka rabu da shi, domin soyayya ba kalma bace, aiki ce.